Alhamdulillahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko kafin na ce wani abu, akwai wani dan bayani da nake so zan yi dangane da wani mutumi da ake kiransa Husaini, wanda yake zaune a ƙasar Libya ake cewa, ko ina ne, wanda yake zaune a ƙasar Libya. Da farko abin da yasa na zaɓi ne magana kan wancan bawan Allah, akwai abin da ya faru ranar da aka saki waɗannan yaran da aka kama na zanga-zanga, waɗanda bayan an sake su har muka zo muka yi walima, muka jere muka jera lemo a nan. Bayan lemunan da muka jera daga baya, bayan na yi magana na nuna godiyarmu ga Allah ga sakinsu da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka yi, sannan a gefe ɗaya na yi magana akan wani yaro ɗan gidan Professor Mansur wanda aka ɗaura masa aure, har aka ɗan saki waɗansu hotuna videos na ɗaurin auren, har waɗansu suke fita suna yin maganganu. To da farko shi wancan Husaini ɗin, a maganganuna da na yi, na farko dai ya fara challenging nawa kan lemo da na jere a nan a gabana. Da Allah ku rufe mana kofar nan. Ya fara challenging nawa kan lemo da na jere a gabana. To wancan lemo da na jere a gabana ba lemo bane na maganar wani biki na daban, a lemo ne wanda yake na maganar da ta faru na waɗancan sakin yara da muka yi walima na ranar kenan. Shine dalilin da yasa duk wanda ya ga lemo a gabana, wannan lemon na walima ne da muka yi na sakin yara da aka yi, number 1 kenan. Number 2, Husaini ya yi maganganu kan maganar da ne akan shi wancan yaron da aka ɗaura masa aure, akan abin da ya shafi waɗancan hotuna. Na farko maganganun da na yi, Husaini a tsammaninsa ya zata cewa na mayar masa da martani ne saboda wai shi yana cikin waɗanda suka yi maganar bidiyos ɗin da aka saka a bikin yaron wai ba su dace ba, ya saba wa sunna. Saboda haka sai ya tsammanin maganganun da na yi a kansa ne, har yake cewa ni ina yin kewaye-kewaye a lokacin da ya kamata in fito ƙarara in bayyana sunansa. To sai na tausaya wa Husaini, saboda Husaini bai san ni da kyau ba. Domin Husaini, da ka san ni da kyau, ka san cewa ni na fi ƙarfinka da kai da plus. A ce ni ina son in magana akan ka wai na kasa ambatar sunanka, ai kai baka ishe ni ba. Wallahi Husaini, inda ka san videos ɗina na baya da na sassaka, Husaini ka san na fi ƙarfinka, ni ba sa'an ka bane, baka je ka nemi sa'an ka tun kafin dare yayi maka, domin kai ƙarya kake yi, kai a guri na ma baka isa magana ba. Na farko kuma ka ban mamaki da kake yi kirarin ilimi, kake yi kirarin karatu, kake zargi kan abin da baka da tabbas. Ban san kai bidiyo ba, na yi magana ta daban, amma ka zo ka ce da kai nake. Bayan ka manta, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya ja hankali akan akan abin da ya shafi zato. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai da gaske ne kai mabi sunnar annabi ne, ba ƙarya kake ba, domin ina rai cewa ina tsammanin maƙaryaci ne kai, baka da alaka da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan da kana da alaka da ita, irin maganganun da ka faɗa a zaton wai da kai ne wancan bidiyon da baka yi su ba. Dan ina jin molanka kake fama da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin ingantacce lalle ya ja kunnen mu, ya ja hankalin mu akan zato. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce domin shi zato shine mafi ƙaryar zance. Yadda da abun da baka da tabbas ka gina hukunci akai, annabi ya ce shine mafi ƙaryar zance. Ka zo baka da tabbas akan da kai ake, amma ka ce da kai ake. Kuma ni idan da kai nake so in magana, na rantse da Allah, inda kai da Hassan ɗinka da gambanka duka ku uku kuka yi tarayya akan cewa wannan yaron bai kyauta ba, ni kuma ina so in ce ya kyauta, kun mun kaɗan ma wajen kama sunayenku, domin baka isa ba. Kuma ina so in gaya wa mutane wanda suke kallon ka a matsayin wai kai ɗan ahlus sunna ne a nan, wai sunna kake haɗawa. Wallahi barnar da kake wa sunna ta fi barnar da kura take yi in ta samu garken awaki, domin ƙarya kake yi, ba ka da alaƙa da sunna, kuma ba ita kake karewa ba. Domin ita kake karewa, duka wannan cin mutuncin ba za ka yi shi ba. Sannan abin da ka ban mamaki,
akwai ayar da na jawo lokacin da nake cewa shi wannan yaron yana da kyau mutane su sani shi fa ba ma'asumi bane ba zai iya sabawa Allah. Nake cewa mala'iku ne kadai ba su saban Allah, domin su ne sai na kwatin inda ka ji na kwatin a wannan ayar gabar da ka ji na dauka nan nake so in dauka, ba wai dan ba zan iya kawo farkon ayar ba. Kuma daidai inda nake tsammanin na jawo an samu kuskure na baki a gurin na dawo na gyara kayana Usaini, ai ba kai ka gyara mun ba saboda kai dabba ne. Inda nake cewa ai mala'iku ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, a can wancan sai nace la ya'suna Allah ma amarahum, ni na gyara kayana Usaini, ba kai ka gyara ba. Kuma ina so ka gane Qur'ani fa ba ubana aka aiko da shi ba ubanka ba. Qur'ani yadda koya nake koya kake, baka iya Qur'anin ba kai ma, ba ƙwarewa kai ba dan ba gwaninsa bane kai, amma ka zo kana ƙaryarsa kana raina mutane. Saboda haka kuma a cikin bidiyonka ka ce ayar da na kawo wai ayar tana magana ne akan yaron ne ma ayar take magana, da kake cewa ai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijaratu 'alayha mala'ikatun ghilazun shidad. Kace saboda haka farkon ayar yana magana ne ai akan yaron da abin da yi, wanda yaron na gaya maka ni a abin da na fahimta ba laifin da yi. Kai da kace kokarin dora masa waccan aya din saboda ka dage sai ka kai shi wuta tunda ubanka ya gina wuta din, saboda haka shi zaka ce kokarin dole sai ka kai shi gidan wuta tunda ta ubanka ce, ka gane ai. Saboda haka kuma ƙarya kake yi, wannan ayar ba ta da alaka da abin da yaron ya, domin bai kai ga yayi laifin da zaka ja masa wannan ayar ba. Ni kuma da na jawo ta na da tsugabar da nake nema, kuma na yi magana akai kuma na wuce wurin, saboda mala'iku su ne ba su saba wa Allah, amma dan adam mu mutane a koda yaushe mu masu sabo ne, muna iya wa Allah ba daidai ba. Abinda dai ake bukata duk lokacin da muka yi ba daidai ba mu tuba ga Allah. Saboda haka ayar da ka ja kake kokarin dora ta kan yaron ƙarya kake yi. Sannan abinda ka ban mamaki shine ka zo ka yi magana ka ce Allah subhanahu ka ce ku gallazawa mutum a gurinku ba komai bane ba, kuma wai kana da awas sunna ka ce gallazawa a gurinku kai ba komai bane ka gallaza saboda dabba ne kai, jaki dabba da kiki. Ka ce saboda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, saboda haka kace kai taglizi a gurinka ba komai bane ka gallaza mutum. Yanzu mu da muke magana da kai, shin mu a arna ka dauke mu ko a munafikai, wanda wannan ayar magana da take ai annifaqul akbar take nufi da ba annifaqul asghar ba. Can wannan da ka jawo da kake cewa ai kai taglizi mu ne zaka gallazawa. In kai kana da awar sunna, in ka yarda cewa mu musulmai ne, mu ba arna ba kafirai bane mu, ina ka bar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa suna da tsanani akan kafirai, amma suna jin kan junansu. Ina jin kanka kai a matsayinka na musulmi ga musulmi dan uwanka? Haka ke cewa in tagalizi kai ka gallaza mutum ma ba komai bane, kuma duk a da'awar sunna. Shi yasa ban yi mamaki ba, akwai maganganunka da kai akan mutanen da tankar mai ta zube suka mutu. Tashin farko da ka buɗe bayananka ka ce barayi sun mutu gurin iban mai. Akwai waɗanda suka zo wucewa ba su san ma me ya faru ba a wannan tankar man ta Jigawa da ta faɗi. Akwai waɗanda ba man suka zo ɗiba ba, daga nesa ne suka tsaya suna yin kallo, ba su san cewa man yana da irin wannan riskin ba. Wutar ta taso gaba ɗaya ta cinye su, amma Usaini da ka tashi magana ka ce barayi saboda baka da mutunci, saboda ɗan iskan gari ne kai, saboda haka kai faɗi abin da ka ga dama kace musu barayi. Haka wai a sunna ɗin ne kai a ganin ka sunna kake kokarin karewa ko sunna kake yaɗawa, da ka tashi za ka yi wa'azi akan masu kallon bal ka kira su da dabbobi jakai jahilai. Yanzu duk wannan a cikin sunna ne. A ƙarshe ka ce idan na ji da zafin kai ba sa'ana bane. To Usaini, ni bana gadara da zafin kai. Abin da ya kamata mutum ya gadara da shi shine karatu, shine ilimi. Karatu shi ba bana gadara da shi, domin karatu na bai kai na gadara ba, tunda kai naka ya kai na gadara. Amma Usaini, in kana son zafin kan da kake kirari ta tabbata kai dan zafin kan ne, da Allah ga assignment zan baka in ka isa. A Libya da kake a zaune, mutanen Gaddafi waɗanda yake mulka sun kama Gaddafi, da suka kama shi sun ɗaure shi sun ja shi a mota sun tsinka shi, Gaddafi ya mutu. Usaini, da wannan yaron da ya kafe hoto, da wannan yaron da aka ɗauki hoto gurin ɗaurin aurensa ake haɗawa, da mutanen da suka kama shugaban ƙasarsu suka ɗaure shi sai da suka kashe shi a jikin mota, da Allah suwaye suka fi wa Allah ta'addanci. Ni na san
ko kai ka kawo jahilci duniya da dabbanci da dakikanci baka isa ka ce waɗanda suka kashe Gaddafi ko wannan yaron da aka yi hoto a gurin ɗaurin aurensa ka ce min ya fi girman laifi sama da waɗanda suka kashe shugabansu ba. Domin Gaddafi mun yadda musulmi ne, kuma duk wanda ya kashe mutum musulmi mumini da gangan da ganganci Allah subhanahu wata'ala ya faɗi makomarsa, domin Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa yayi faɗi narko kan wanda ya kashe mumini. Yan garin Gaddafi sun kashe shi, wannan shine hukuncin kuma wanda ya yi irin wancan kisa. Amma in kai dan zafin kai ne, ba ƙaryar zafin kai kake ba dabba, ban taba ji ka fito kana wa yan garin Gaddafi wazi akan abin da suka yi ba. Wanda ya kamata in wazi zaka yi ka fara daga Libya. In kana so in gane dan zafin kai ne kai, ni ina wazi akan yan Najeriya wani lokacin da gwamnati in ta yi ba daidai ba a gabar da nake ganin zan iya yin magana, ina magana. In ka isa ɗa ne kai, in kana son in san cewa kai abokin kafsawa ta ne. Ga abin da yan garin Gaddafi nan suka yi wa Gaddafi shekarun da suka wuce, in ɗa ne kai uwarka ta haife ka. Dan Allah ka fita da yaren kasar kai wa'azi akan abin da 'yan kasar suka yi na ta'addancin kashe Gaddafi. In baka iya yin wannan ba, ta tabbata da kake cewa wai sunna ba kara, ƙarya kake da kiki da dabba ne kai, kana wa'azi ne kan wanda ka raina. Ni na san na rantse da Allah, in ka fita kai magana akan abin da 'yan garin Gaddafi suka yi wa Gaddafi na kashe Gaddafi, na rantse da Allah in kai wasa 24 hours baka ƙara yi a Libya, ko uban ka waye sai ka bar nan gurin. In kuma kai ba abin da ya same ka, to na miko maka goron gayyata, ni kuma ne maka alƙawari duk randa kai wa 'yan ƙasar Libya kace dangane da abin da suka yi wa Gaddafi, wallahi Husaini na amsa goron gayyatar ka na muƙabala, wallahi zan tsine wa naira miliyan 2 ko 5 na hau jirgi na same ka a Libya mu buga da kai, na san cewa kai sa'an yi na ne. Amma lokacin da ni ina ƙasata, duk wanda ya ba daidai ba ƙasata duk girman sa ina iya fita ina ga masa kai kana Libya, tsakiyar 'yan iskan da kake tare da su baka iya gaya musu Allah. Amma mu ne ka raina mana wayo, kana ƙaryar cewa kana yaɗa sunna, kuma maganganunka duka ba su da alaƙa da sunna da kake yaɗawa. Kuma ai sunna ma ta ji kunya in dai an ce kai Usaini kai kake yaɗa ta. Wallahi gwara mutumin da ma bai san menene sunna ba da irin maganganun da kake yi. Kuma abin da zan rufe da shi, har gobe ina gaya maka, in dai har ka faɗi wancan abun, kai wa 'yan ƙasar Gaddafi wa'azi, ka ja hankalinsu kan wancan abun, wallahi na maka alƙawari zan hawo jirgi. Ko kuma idan da gaske ne ka shirya yin muƙabala da ni, in ka isa ɗa ne kai, ka hawo jirgi da Libya ka zo Najeriya mu buga da kai, domin kai yin muƙabala da kai ba ta buƙatar a yi ta pejin Zoom, ba ta buƙatar a yi ta intanet. Abin da take buƙata a yi ta gaba da gaba, tunda naga kana da rawar kai, naga ruwan ɗan wake ne a ƙwaƙwalwarka, naga jijiyoyin da ke kai saƙo cikin ƙwaƙwalwarka waɗanda suke kai saƙon hankali, na ga guda 4 sun katse, na ga alama sai an ƙulla su. To kana buƙatar in za a yi muƙabala da kai a gaba da gaba, in ta kama a ci kwalarka a nuna ka da hannu, a nuna maka kai baka isa ba, ƙaramin shege ne kai. Saboda haka Usaini ina so in gaya maka, bidiyon da ka gana yi maka ɗin nan guda 200 zan ma. Idan na gama yi maka, idan ne maka guda 150 daidai, zan hau jirgi in taho Libya in yi maka guda 50, rinda ne cikon na 50 ya cika 200, zan dira a duk inda kake in nuna maka ƙarya kake yi, wallahi baka shirya ba. Kuma ba na so ka ɗaga min kafa. Abin da nake so da kai, dan Allah duk sanda ka ci karo da bidiyo na, ina son ka fito ka faɗi duk abin da ka ga dama. Wannan bidiyon shine wanda ya fi kowanne sauƙi cikin bidiyos da zan maka, kuma na gaya maka ina nan akan makana. Mas'alar da ka ɗauko ta ɗan gidan Professor Mansur, mas'ala ce wanda malamai sun yi saɓani. Waɗansu suna ganin ba laifi ba ne a ɗauki hoto in dai da kyamara ne ba zanawa aka yi ba, kuma in ba ka raina mutane ba. Ran da ma na fara ganin ka bidiyos, ran da na fara ganin ka ba ma wa'azi na ga kana yi ba, bidiyos ɗinka na ci karo da shi a TikTok, kana gym, kana training a wani waje, sannan na ƙara ganin wani bidiyon ka a wani gurin shakatawa mutane suna ta sakin hoto. Kai in ba ka raina mutane ba, in ba dan iskan gari bane kai, ta yaya a gefe ɗaya kana sakin bidiyo yadda ranka yake so, kana abin da ka ga dama, a gefe ɗaya kuma 'yan Najeriya kana ci musu mutunci, 'yan ƙasar ka ta haihuwa, saboda Larabawa sun kira ka suna baka shinkafa da kaza, ka zage mu saboda mayunwaci ne kai, baka da abincin da zaka ci sai an baka kazar da zaka zage mu. Kuma wallahi ni ran da na fara ganin ka ma ban yi tsammanin cewa mai wa'azi bane kai, ni na yi tsammanin huluna kake siyarwa
da naga alamun kamar wa'azi kake sai na tsammanin cewa kana wa'azi ne kan falalar sai da hula. Wallahi na yi tsammanin cewa kai wa'azi kake akan falalar hula. Ashe wai kai nan mai wa'azi ne kai. Wai wa'azin ma na sunna. Kuma abin da zan rufe maka da shi da kace sunna ba kara a sunna. Ƙarya kake yi, akwai kara a sunna. Domin kara shine jin kan juna, shine yi wa juna uzuri. In baka manta ba ran kai ka. Mutanen da suka yi yakin Badar su 300 da wani abu. Allah subhanahu wata'ala saboda abin da suka yi na yakin Badar na alkhairi, a ƙarshe Allah ya bayyana kara ta musamman wacce aka musu. Allah ya ce waɗannan mutanen gabaki ɗayansu Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka ga dama. Allah ya gafarta muku zunubanku wanda za ku aikata nan gaba da waɗanda kuka yi a baya. Shi yasa ma a cikin 'yan yakin Badar akwai Hadib ibn Abi Balta'ata lokacin da ya je laifin da ya kamata ma a fille masa kai. Musulunci ya makara, aka ce tun da shi yana cikin 'yan yakin Badar wanda tuntun an riga an musu kara a da abin da suka yi, tun da suka yi musulunci wancan aikin su ma an musu kara, da abin da suka yi aljanna ne, ba abin da aka yi wa Hadib, aka kyale shi. Kuma sannan da kake ƙaryar cewa sunnar kake karewa a gini ga wata sunnar ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi magana kan abin da ya shafi mutane da suka yi laifi, annabi kai tsaye so da yawa baya kama sunan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce wani lokacin me yasa mutane suke yin kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɓoye sunan wanda ya yi laifi. A sunna kenan da kake ƙaryarta. Saboda haka da kake cewa sunna ba a ɓoye suna ba kara, haka kake kawo min wai akwai Abu Jahal, akwai kai Fir'auna, akwai Hamana, akwai Karuna, duka Allah ya kama sunansa Alƙur'ani. To ai kai Husaini, inda zamanin da Qur'ani yake sauka ne, ai kai da a wannan zamanin ma ina tsammanin sai Qur'ani ya kama sunanka saboda barnar da kake wa sunna. Saboda haka da wannan nake jan hankalin ƴan uwa, lalle da su hankali da wannan mutumin, ba sunna yake yi ba, kuma ba sunna yake yadawa ba, yana yada abinda barnar da yake kamar inda na faɗa ta fita kura cikin garken awaki. Saboda haka kai karamin shege ne. In kana ganin kuma ka shirya, ni nan na shirya maka, ka kawo min goron gayyata na karba. In ka kasa hawo jirgi ka taho Najeriya, zan hawo jirgi in same ka a Libya, in ga uban da ya daure maka gindi ka dinga kira maka na zagin mu daga nan. Zan ga wanda ya daure maka gindi in dai ni ne. Daga yau sai yau zan ƙara ganin bidiyon ka insha Allah. Wassalamu alaikum.